DJ Sauti and the Big. Ranar gamansa ranar farin ciki ne taso Khadija amarya ta Sunusi ango. Da fari sarki dai wanda ya yi komai, Allahu kai ne mai ba mu mun sani. Kai ke da iko kwarai a bisa komai, kai za ka sa in girme daga kankani. Ba ni dama in yada ta ko'ina, baiwar da na san kai ne kai mini. Yau gun amarya na zo gare ka ango na zo, tarba ta girma to sai ku yi mini na ji daɗi. Khadija ai na san ba ki so maso wani ba, abun Sunusi kwarai ba a miki tamka ba. So inda daɗi ba za ya sa a koka ba, a idan ki to ba zai so ganin hawaye ba. Daure ki damƙe amana ba ki yasar ba, domin Sunusi ba zai yi riko da wasa ba. Ranar ku ce, waƙar ku ce, auren ku an yi murna ba za mu kiwi ba. Farin ciki kowa yi yake a yau kundi, amarya kyakkyawa ce an goye ce naji. Shaidar kwarai aka yo miki karkiya da miji, Khadija in na faɗa sai kice da ni kin je. Na san ki alƙawari aiki na cikawa, sharri na aure Allahu yayi tsarewa. Daga mai zukaki na san raba ki, da Sunusi ango Allahu yayi tsarewa amarya. Bikinku yayi biki na ga da yawa an zo, dukansu dangi farin ciki suka furzo. Ku kalli kowa fiska ana ta annashuwa, domin ranan nan ne muke jira ta iso. Ganga na doka domin ku kun yi dacewa, sannan na ɗauki ƙafa nima biki na zo. Amarya ango ayya ka zamo jigo Sunusi. Abdul-Jiniyo ne na raira waƙar ku, amarya da ango ai kun yi dacewa.